Taƙaitacce, ingantacce kuma babu ɓata lokaci. Kichima Vibes, ku subscribe. Ado Gwanja ya saki waƙarsa mai suna Cas yayin da ya jawa 442 da Mr. Safara'u babban magana, yanda sanadiyan sake waƙarsa Cas ɗin Kannywood suka mai magana, shine kuma mutane suka fito suka fara ca akan cewa 442 da Safara'u ma ba a musu wani abu ba sai Ado Gwanja. To bari mu bayar ku da 442 da Mr. Safara'u ku ji manufar da suka mayarwa da Kannywood. Kaɗan fa we are getting there. Wallahi inshallah with God everything is possible. Boom play Nigeria, cha bless, boom play Africa. Ba mu san me muke yi ba. Streams accumulation. Yanzu za a fara samun kuɗi da streams, za a fara samun kuɗi. Yan arewa ina kuke artist ku tashi ko farka daga bacci, waƙoƙin nan da kuke kuɗi ne. Akwai streams a boom play, akwai streams a boom play. Malika, ya kika sa shot nika? Malika, ya kika sa shot nika? Wato ainihin abin da yake faruwa kenan tsakanin Kannywood da Mr. 442 yanzu, yanda yayin da Kannywood din ta umarci cewa Safara'u da Mr. 442 suna shiga garin Kano a kama su. Kuna tare da Kichima Vibes. To ku kuma ta ku yi comment akan ya kamata a kama Ado Gwanja ko a'a. Ku subscribing, ku liking, ku sharing. Mun gode. Arewa ya ne albishirinku. We are the first northern artists to be on boom play. First northern artist to be on boom play. Na record video. Na record video too. Slowly but surely yanzu sauran America za mu shiga. Sauran su iTunes. Kun ji daga bakin Mr. 442 yanda yace sauran America ma, wato America za su nufa. Kuna tare da Kichima Vibes. Mun gode.